suke zuwa suna komowa, musamman daidai lokacin da muke cikin damuwa, musamman abin da ya shafi harkar tsaro, musamman a jihar mu na Zamfara da kuma sauran sassan na Najeriya gabaki ɗaya. Na wannan dama a kira ga mutane cewa da Allah kar a siyasantar da wannan abun na harkar tsaro. Duk abin da za mu yi, wanda za ka yi ko za su yi, ya zan cewa za mu yi shi ne da zimmar cewa a kawo gudunmawa ganin cewa an samu tsaro a jihar mu ta Zamfara. Dukkan gudunmawar da za ka yi bayarwa, kada ka damu da cewa ga wanga gwamna, ka damu da cewa kai al'ummar jihar Zamfara su ne abun alfaharinka kuma su ne abun da kake so ka ga sun zauna lafiya. Kirana shi ne Allah shi kawo mana tsaro, kuma dukkan wanda zai ba da gudunmawa da addu'a ta kowace hanya za a samu tsaro a jihar Zamfara, a haɗa hannu da gwamnati da kowa a kawo tsaro mai ɗorewa. Haka kuma yana kira ga sauran 'yan uwana musamman 'yan siyasa, mu ji tsoron Allah kuma yi ƙoƙari mu kiyaye haƙƙoƙi wanda ya kamata a ce mu kiyaye na siyasa, domin yin siyasa ta fahimta, yin siyasa irin yadda addinin musulunci ya tsara ta, ba yin siyasa ta maguzanci ba. Allah shi yake ba da mulki, zai ba da mulki ga wanda ya so lokacin da ya so, ba tare da shawarar ka ba ko waninka. Haka a yi ƙoƙari a kiyaye. Da ƙarshe ina isar da saƙon ta'aziyya ta ga mutanen